Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa musulmai, al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. To masha Allah, masha Allah. Kamar yadda a baya na kawo muku hotunan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tare da Yon Sheikh, ziyarar da ya kai wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa, har na ce Malam ya yi masa addu'a da fatan alkhairi ga rasuwar mahaifiyarsa da kuma nasihohi da ya musu. Har ila yau kuma gashi na kawo muku hotunan ziyarar da Yon Sheikh ya kaiwa Sheikh Bello Yabo. Masha Allah, masha Allah. Daga cikin tattaunawarsu har Sheikh Bello Yabo ya tambayi shekarun Yon Sheikh. ‘Yan uwan Yon Sheikh suka ce shekarunsa 10. Malam Bello Yabo da ya ji an ce shekarun Yon Sheikh 10 sai ya yi dariya cikin mamaki, ya ce ina aka samu wannan ilimi. Masha Allah, masha Allah. Ga shekaru kaɗan amma kuma ga ilimi a tare da shi. Wannan iko ne na Allah. Wallahi ko ni daga jin wannan maganan sai na ji abin ya bani mamaki. Amma kuma ikon Allah bayan da baya kasancewa. Dama lamarin Ubangiji haka yake, yakan iya ajiye baiwarsa akan wanda ya so. Baya ga haka, Sheikh Bello Yabo ya yi wasu Yon Sheikh nasiha da fatan alkhairi game da ilimin da Allah Ubangiji ya basa. Masha Allah, masha Allah. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah albarkace wannan ilimi na Yon Sheikh. Daga cikin nasihar Sheikh Bello Yabo ya ce sai an yi haƙuri, shi da awa sai da haƙuri. Sannan kuma Allah Ubangiji yana karɓan ayyuka ne in aka yi su da ikilasi domin shi. Domin samun wannan bidiyo na ziyara da Yon Sheikh ya kawo Sheikh Bello Yabo, za ku iya zagayawa kan YouTube channel mai suna Karatuttukan Malaman Musulunci. A nan za ku tarar da ziyarar da Yon Sheikh ya kawo Sheikh Bello Yabo. Masha Allah, masha Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. Ya Ubangiji Allah, ka sake ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kare dukkan musulmai a duk inda suke. Allah ka sake haɗa kan malamanmu na sunna da dukkan malaman musulunci. Amin ya hayyu ya qayyumu.